العالمين يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون والسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. الراحمون يرحمهم الرحمن قال تبارك وتعالى ارحموا من في الأرض يرحمكم من في السماء. يا همة الشيء اهدري لنا بهذا المحضر والتأتي به بنظرة تأتي لنا بالسفر. السلام عليكم. muna godiya ga Allah madaukakin sarki wanda ya kawo mu wannan rana ta Litinin 27 ga watan Ramadana hijira annabi 1447 wanda ya daidai da 16 ga watan uku miladiya 2026. A yau insha Allah tabaraka wa ta'ala za mu tashi akan wannan aya wadda Allah maɗaukakin sarki yake cewa bismillahir rahmanir rahim wa minhum man ahada Allah. Daga cikin dai maganar da Allah ke ta yi baya na munafukai da irin alkawarin da aka kukkulla da su da yahudawa wanda kuma ana kulla alkawarin suna warwarewa, ana kullawa suna warwarewa. Allah yana ta lallasar su, yana ta nan da su don kwaɗayin shi mai gida cewa Allah ya dawo da su a cikin musulunci ya samu ɗaukaka. Yasa aka yi ta tarairayar su to har da yau Allah maɗaukakin sarki yana cewa daga cikinsu akwai waɗanda suka yi alkawari da Allah, suka yi kansu alkawari da kansu cewa la'in atana min fadlihi, idan Allah maɗaukakin sarki ya ba mu cikin falalarsa, ma'ana ya ba mu wadata, ya ba mu arziki, sun yi alkawari in Allah ya basu wannan lana saddaqanna, to za su yi sadaka, za su dawo su ba da sadaka, sun yi alkawarin wannan. Hatta ma rantsuwa lana saddaqanna, lana wallahi za mu bayar da sadaka, za mu yi sadaka har da rantsuwa. Wala nakunanna min as-salihin, ko za mu kasance daga cikin mutanen kirki salihai, za mu biyayya ga Allah da manzansa. Wannan su suka alkawarta ma kansu da kansu, Allah kuma ya sa hannu aka rubuta aka buga stamfi. Amma lokacin da falamma atahum min fadlihi, lokacin da Allah ya ba su wadatar a cikin falalar tasa, bakilu bihi, kawai sai suka koma suka ce su ba san ma wannan maganar ba, ai ba amma yi wannan da su ba su yi wani alkawari cewa su in sun yi kuɗi sun wadata za su riƙa yin kaza ba, a'a su ba a haka da su ba. Wata wallau sai suka juya baya an da'atin layi daga barin biyayya ga Allah, suka juya baya kawai shikenan. Wahum mu'ridun, suna masu juya kawai da kai daga dukkan wata magana ma wadda ta shayi wannan, kawai sai suka juya mata baya. Kawai shikenan fa aqabahum nifaqan, to shikenan to tunda sun yi haka shi ma Allah madaukakin sarki sai ya tafiyar da su, ya tabbatar da su akan munafincinsu. Ya zartar da su akan haka, tun da haka suka yi ko to su ci gaba a haka za su dawwama a cikin munafincin. Ya tabbatar da munafincin fi qulubihim a cikin zukatansu, ila yawmi yalqawnahu, za su zauna a cikin munafukai makiya Allah makiya manzan Allah har zuwa ranar da za su haɗu da Allah. ma'ana ranar tashin alkiyama kenan.
an riga an buga masu tamfi kawai shi an sallame su za su ci gaba da kafirci ne, ba ranar musulunta, ba ranar su dawo su imani, saboda sun yi abu su an ɗaga masu kafa, sun yi an ƙara ɗaga masu kafa, sun yi to har dai kai sun fusata Allah maɗaukakin sarki, kuma ya tabbatar masu da halaka da zama a cikin munafinci har zuwa ranar da za su haɗu da Allah maɗaukakin sarki, ranar kiyama kenan. Allah ya ce wani ma akhlafullah, saboda abin da suka saba ma Allah alƙawarin nan, ma wa'aduhu na abin da suka yi alƙawarin da shi, wa bima kanu yaksibun, da abin da kuma suka zamo suna ƙaryatawa, suna ƙaryatawa, saboda haka Allah ya tabbatar da su a haka. Fa ja'a ba'da zalika ila nabi sallallahu alaihi wa sallam, wannan magana tana kan har yanzu akan Sa'alabata ne, wanda ya dage ya yi ta roƙon Allah cewa shi dai annabi ya roƙa mai ya yi arziki, yana ta roƙon Allah, talauci ya dame shi dalili kuwa duk lokacin da ya zo sallah wurin annabi sallallahu alaihi wasallam, da an yi sallama fagam sai ya tashi kawai sai ya tafi, irin dai yadda matasan nan ke yi, ko kuma irin masu wani tunani, yadda wasu masu wani tunani suke yi, da an ce assalamu alaikum kwatsam kawai sai ga mutum ya yi tsam ya kama hanya ya fita. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ya Sa'alabata lafiya, me yasa kake yin sallah irin sallan munafukai, irin sallan munafukai, ko ba za ka yi wani roƙo a wurin Allah ba, to ka tsaya ka yi tasbihi 33, ka yi hamdala 33, ka yi takabiri 33, ko da ba za ka ƙara wani, to ka yi wa'annan mamana. To bare kuma Allah ya ce fa iza faragta fansab wa ila rabbika fargab, in ka gama ibada ya manzan Allah fansab, ka tsaya ka natsu, wa ila rabbika fargab, ka yi kwaɗayi zuwa ga ubangijinka. To amma kuma kai ko da tasbihin ma ba ka yi, annabi ya faɗa mashi ya ce me yasa kake sallah irin sallan munafukai, ashe ka ga kenan wanda duke irin wannan to yana daga cikin munafukai, Allah ya kiyaye. Shi kenan sai Sa'alabata sai ya ce, sai ya faɗi uzurin shi, ya gaya ma annabi hanzarin shi cewa shi talaka ne, ba ya da komai sai wannan gyaftan guda ɗaya, kamar yadda aka sani dai ko can zamanin manzon Allah da sai na Abubakar ɗin da sauransu, dama daga kamar harami ne, a ɗaura ɗaya a yafa ɗaya, har lokacin halifancin sayyidina Umar, Allah ya ƙara masa yadda, gyaftar ɗaya gare shi, saboda su ba damuwarsu wai a tara ko a cika a yi duniya ba, a duk abin da aka samu na Allah ne, Allah ake ba kawai. Babu, amma za a ce a kawo infaki, amma sai mutum ya je tarairo ya kawo dinari 4,000, 2,000, 3,000 ya zo ya kawo wa annabi, amma ga shi madaurin shi ɗaya, zai shi guda in ya ɗaura daga cibiya zuwa ya wuce gwiwa shi kenan. Ko yanzu ya halatta mutum in haka ta faru, in akwai wani sharaɗi ya yi sallah da wannan, ya halatta. To sai ya ce ma annabi sallallahu alaihi wasallam shi ga irin damuwar shi, zani ɗaya gare shi da shi da matar shi, wannan da ya ɗaura ya ake ce mashi falle guda, to shi ne ya ɗaura, shi ke ɗauto da shi da matar shi kaɗai gare su. Idan ya zo masallaci an yi sallama, to wannan tashin da yake yi shi kuma sai je ya kai mata, ita kuma shi kuma ya shige cikin ɗaki, ita kuma ta ɗaura, ita kuma ta yi sallah. Wannan shi ne abin da yake yi. Shi ne abin da yake, ya ce ma annabi to shi haka yake, amma yana so annabi sallallahu alaihi wasallam ya masa addu'a, yana so annabi sallallahu alaihi wasallam ya masa addu'a, Allah ya bashi arziki, Allah ya bashi arziki. Sai annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce masa, ka yi hankuri da wannan talaucin daga, ka tsira da imanin ka da mutuncinka, ka shiga aljanna
ya ce maka a roƙa maka arzikin da ƙila ya zama dalilin halakarka. Kaga annabi ya ba shi wata alama, ya yi mashi wani hannunka mai sanda. Ka yi haƙuri da talaucin nan naka, ka rika talaucin ka kai haƙuri har Allah ya anshi rayuwarka kana da imani da wannan talaucin naka. Ya fi ka roƙi Allah ya baka arziki wanda ƙila arzikin naka shine zai zama dalilin halakarka. Alan. Ta zuwa shi ne annabi sallallahu alaihi wasallam ya gaya shi sa alabata cewa ya yi haƙuri da magana a roƙa mashi Allah nan, a ya yi haƙuri da talaucin shi, ya mutu cikin talaucin nan ranar tashin alƙiyama ya tashi yana muni. Ya fi a roƙa mai Allah ya yi arziki, ƙarshe arzikin in ba a yi da gaske ba ya zama mai dalilin halaka. Ya dai ce shi dai so yake annabi ya mai addu'a dai shi dai ya zama mai arziki. Ɗaya bayan ɗaya sai da suka yi so uku da annabi. Annabi na cewa ka yi haƙuri, ka haƙura da wannan talaucin naka. Shi dai a roƙa mai Allah, shi dai a roƙa mai Allah. Shi kenan ya matsa. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce to shi kenan, sai ko annabi ya masa addu'a, ce to Allah ya bashi arziki, ya bashi arziki na kuɗi da dabbobin su rika yaɗuwa. Shikenan ana hamsu salawati da shi kullum, sai dabbobi suka rika yaɗuwa. Dabbar shi sai tana haihuwa kamar tsutsa, kamar irin tsutsa din nan da za ta haihu ƴaƴa da yawa, sai ta haifi 10, 20. Kankace wani abu Madina sai ta zama duk inda ka zaga cikin Madina dabbobin su alabata ne. Har ma Madinan ta yi mai kunci, ya fara damun mutane, shi kuma hankalin shi baki ɗaya koma kan dabbobin. Tun yana zuwa ana hamsu salawati da shi, sai ya zama ya koma sai asuba sai isha'i. Annabi ya ce ina sa alabata ne, aka ce ai sa alabata yana can ya shagaltar sha'anin dabbobi, yanzu ma har ya fita Madina ya koma wajen garin Madina. Ana nan dabbobi da ƙara yawa suke, daga nan ma sai ya ƙara yin gaba, sai ƙara ya dawa. So ba inda zai aje dabbobin a cikin gari. Tun yana zuwa wannan sai ya koma kuma kawai sai dai isha'in kawai, asuban ma ba ta zuwa. Yana can yana tare da dabbobi. Ɗan uwa ana ta tunanin sa alabata fa abu ya fara nisa, kai sai ya koma ma ya ƙara ciki, ya yi dawa sosai, sai ya koma sai juma'a yake zuwa inda manzan Allah yake. Annabi ya tambaya ina sa alabata, aka ce ai sa alabata dai ya shiga da hidimar dabbobin nan baki ɗaya. To a cikin haka dabbobin sun yawa sai Allah maɗaukin sarki ya saukar da maganar zakka. Shikenan sai annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya tura wakilai a je a gaya mashi saƙon manzon Allah, kuma ga abin da Allah ya saukar, za a ba da zakka, cewa duk akuya 40 za a fidda guda ɗaya, duk akuya 40 a fidda guda ɗaya. Sai ce to ai shikenan ba laifi a fidda. Sai aka fidda, da aka fidda ya ga an ware, ya ga wanda aka waren tururu, sai ce kai shi anya wannan al'amari ai sun yawa, yanzu wannan ce duk a kwashe wa'annan a sun yawa. To shikenan sai aka dawo aka gaya ma manzon Allah. Annabi ya ce to a koma a je a ce mai duk 100 a cire ɗaya, duk 100 a cire ɗaya. Aka koma aka zo duk 100 a cire ɗaya, ya ce to a fidda, ai wannan ba matsala. Aka fidda kuma aka sake aka kirga ya ga suturu wanda aka fide din duk 100 ba a cire ɗaya, duk 100 a cire ɗaya. Su ma ya sake dai cewa gaskiya wannan al'amari ya yi yawa. To ƙarshe dai a ƙarshen al'amari sai ce shi fa ya lura, shi dai wannan zakar da aka ce an saukar ba wata zakka ba ce kawai
haraji ne, jizya ce kawai ake nema a rika dora musu. Ya salam, shikenan ya hana. Aka dawo aka gaya ma annabi sallallahu alaihi wasallam ce haka yayi. Annabi ya ce tuna ma wannan shi muke jin tsoro. Shikenan an rabu da shi, yana aka rabu da shi. To ana rabuwa da shi, to sai wannan aya ta sauka. Da irin alkawarin da aka yi, da irin abin da ya yi, duk abin da ya faru. To sai Allah maɗaukin sarki ce to shikenan ya tabbatar da shi, ya zartar da shi a cikin munafinci, zai rayu a munafinci har ran da zai haɗu da Allah maɗaukin sarki. Allah ya ce wani ma aklafullah, a bisa abin da suka saba da Allah, ma wa'adu na abin da suka yi masa alƙawari, wani ma kanu yaksibun da abin da suka zamo suna ƙaryatawa. To shikenan alam ya alamu annallaha ya أن الله يعلم سرهم ونجواهم وأن الله علام الغيوب الذين يلمزون المتطوعين من المؤمنين في الصدقات والذين لا يزدون إلا جهدهم فيسخرون منهم سخر الله منهم ولهم عذاب أليم. قال الله تبارك وتعالى sai Allah madaukin sarki ya saukar da wannan aya. To da ya ji labari aka je aka gaya mai cewa to fa ka taro dambe da baka iyawa, faɗa da Allah. Yanzu ga Allah na ya saukar da ayoyi kuma a kanka da kai da duk irinka. Shikenan ranar sai ya rigingito sai ya taho wajen annabi sallallahu alaihi wasallam. Wai kuma ya zo ne ya bada hakuri, ya zo dai a fidda zakkan nan. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ka tai ba ni da wata bukata a wurinka. Ba Allah ya ce ka waiwaye ka ma kwata ba an san komai a hannunka. Shikenan annabi sallallahu alaihi wasallam ya watsi da shi. Sai ya tashi, da ya tashi sai ya tafi gidan sai na Abubakar, sai na Umar, sai fara zuwa wajen sai na Umar. To kaji yadda aka yi kaza yana nema ya faɗa mai maganar da ba ita bace. Sai ce ai ina nan lokacin da annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ba an san komai hannunka, bai ba a da bukata a hannunka, saboda haka tashi ka bani. Shi ma ya kore shi, ba an sa ba. Sai ya tafi wajen sai na Abubakar, shi ma ya je wajen sai na Abubakar ce annabi sallallahu alaihi wasallam ya an sa abu a wurinka. Sai Umar bai an sa ba sai ni, shi ma ya kore shi. Ya tafi wurin sayyidina Usmanu, shi ma sayyidina Usmanu haka falan ya balaha bai an sa ba a hannun shi. To haka ne ya ci gaba da rayuwa a wulakance, wa mata fi zamani, ya rasu a zamanin halifancin sayyidina Usmanu. Allah ya ƙara masa yadda. To kaga abin da Allah ya annabi yake ta mashi hannunka mai sanda, ka yi hankuri da talaucinka. Shi annabi sallallahu alaihi wasallam basirun da sirrin gaibi, ya riga ya san cewa ƙarshen al'amarin shi ba zai kyau ba, kuma ya mai hannunka mai sanda, har dai annabi ya baka haƙuri. A ya kamata ko ne abin sai ka kauda mai da kai, to amma ke mai rabon shan duka wai bari baka magani. Saboda haka ya ci gaba, to ƙarshe a haka ya mutu. Ba ya hana, ya yi rowa, ya hana ɗin. Allah maɗaukin sarki ce alam ya alamu, to shin ba ku sani ba ne annallaha ya alamu sirrahu, shi Allah ya san abin da suke ɓoyewa, ya san abin da suke ɓoyewa fi an fushe mu a cikin zukatansu. Wa najwahum, da kuma gaggara wasu da suke tattauna wasu tsakaninsu, Allah ya sani. In tubdu ma fi anfusikum aw tukhfuhu yuhasibukum bihi Allah. Ai shi Allah mahallin zuciyar dama shine nashi, nan yake kallo. Saboda haka Allah madaukin sarki ce wa annallaha allamul ghuyub, kuma Allah shine masanin gaibi, ya san ma gaba an a'yan, abinda da ya fuku daga barin idanuwa, to shi Allah dama ta nan yake kallo, ba idanuwan ba jikin ba. Allazina yalmizuna almudawwi'ina min as-sadaqati, sai kuma aka juyo kan dai munafikan can wayanda suke mamuminai zunde
cewa annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce a kawo sadaka ta taɗawu'i. Ya ce a kawo sadaka ta taɗawu'i. Faɗa lama rasulullahi sallallahu alaihi wasallam as-sadaqat min al-muslimina, ya nema a wajen musulmi. To shi ma faja a Umar bin al-Khattabi, sai na Umar dan Khattabi sai ya fara zuwa da tashi sadakar in fari, sai ya ɗauko ya zo da 40,000 dinari, ya zo da dirhami 4,000, dinari 4,000. Ya zo annabi ya ce a kawo gudunmawa, a kawo ɗauki, aka ya zo ya zube gaban manzan Allah. Abu ƙala kana ya ce indi 8,000, ya gaya ma annabi ya ce ina da dinari 80,000 nike da shi, saboda haka na raba biyu, nisfaha taraktuhu li ahli, na bar rabin ga iyalina. Wa hawa qaddamtuhu li nafsi, to wannan kuma rabin ne na zo na kawo da kaina. Yakunu li a zuhuran, ya zama mun wani tattali, wani tanaji a ranar tashin alkiyama, na zuba a asusu kenan inda Allah tabaraka wa ta'ala a wajen Allah maɗaukin sarki. Shikenan ya wuce, annabi ya ansa, ya sa albarka, ya wuce. Waja Abdurrahman bin Auf, sai kuma Abdurrahman bin Auf shi ma sai ya kawo nashi, an dai san shi dama muloniya ne a cikin sahabbai, ya zo ya kawo tashi kazalika shi ma irin wannan 4,000 ya kawo 4,000 nan, shi ma ya zo ya aji, shi ma ya ce yana da kutankwacin irin wannan a gida, yana da irin wannan a gida, ya raba biyu ne ya kawo rabi ya aji. Wa qala lahu rasul sallallahu alaihi wasallam, to shi Abdurrahman bin Auf da ya kawo, sai annabi ya yi addu'a, ya ce barakallahu fima abqaita wa fima amfakta wa fima abqaita. Allah ya sanya maka albarka a cikin wannan da ka kawo wajen bari, kuma sauran da ka rage a gida ma Allah ya sanya masa albarka. Waja Usman bin Affan, ana nan kuma sai ga sai na Usman shi ma ya ɗauko nashi bi amwalin kathiratin, dukiya ne yawa, hatta qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, har da ya zo ya aje ga manzan Allah annabi sallallahu alaihi wasallam, ya sa hannu ya juya ya motsa da yawan irin abubuwan da ya kawo. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce Allahumma ardi an Usman, Allah ka yadda da Usman, fa inni anhu radin, domin ni na yadda da sayyidina Usman, Allah ka yadda da shi. A dan yo gaba man shigo ya ce to Allah ka yadda da Usman, ni na yadda da Usman, wallahi ma darra Usmanu ma fa'ala ma ba'da yau. Annabi ya ce wallahi duk abin da Usman zai aikata bayan yau to ba zai cutar da shi ba, har annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce law kana bi arba'una banatin, da a ce ina da 'ya'ya mata sun kai 40, lauzan wasu Usman, da na aurar da su ga Usman, wahidan ba'da wahid, ɗaya bayan ɗaya, hatta la yabqa min hunna wahidatan, har sai ya zama ba sauran kowace ɗaya. Usmanu huwa allazi tazawwaja Ruqayyatu, shine ya auri ƴar annabi Muhammadu mai suna Ruqayyatu, bayan ya aura masa tarasu, kuma ya bashi Ummu Kulsum, ita ma ƴan manzon Allah. To bayan ita ma kuma sai tarasu, to sai annabi ya ce da yana da 'ya'ya 40, ya bashi wannan tarasu, ya ƙara mai wannan tarasu, ya ƙara mai wannan tarasu, to da zai aura mai har su ƙari, radiyallahu ta'ala anhu. To wannan shine sayyidina Usman. Waja Abubakar, to bayan sayyidina Usman ya kawo da an gama abin da aka yi, kuma sai ga sayyidina Abubakar a ada jami'a mali, shi kuma ya ɗauro dukkan dukiyar da Allah ya bashi, duk abin da ya mallaka ya ɗauro, ya zo ya kawo ma annabi sallallahu alaihi wasallam. Wa kana ba'al masakin almuslimina qad ta'ajaru anfusahum, to shi ma ya kawo, bayan ya kawo to sai talakawa
wa'anda ke tare da manzon Allah ana nan zazzauna ba wani abin yi, ahli sifa da sauransu ba wani abin yi, gashi suna ta ganin ana zuwa ana kawo kowa ya je ya ɗebo ya kawo, su ba wani abu. To kawai sai suka shiga kwadago, kowa suka shiga kwadago cikin gari, duk inda ɗan aiki yake suka koma zama yan ga aiki. Dan da nan mutum ya samu aiki, mai yin aikin kaza mai yin aikin kaza ne suka yi ta kwadugo, su ma dan kwaɗayin su zo su kawo yanda waɗannan masu ƙarfin suka zo suka kawo, su ma su shiga cikin wannan zurin na wannan alhairin da annabi ya nema. Saboda haka suka je suka yi ta babbadawa, kowa ya kawo gwargwadon abin da Allah ya bashi, ya je ya kai, annabi ya ansa ya godiya, kowa ya kawo annabi ya ansa ya godiya. To shine sai munafukan sai kuma suka rika zinɗe, sai suka rika zinɗan muminan, suka rika zinɗan muminan cewa wayannan ba su da shi, amma sun je sun yi kwadugo, su ma sun zo su bada a cikin wannan, su ma su bada wani abu, suna zinɗe. Amma ana cewa ma ai Allah maɗaukin sarki ma bai da bukata akan abin da za su bada, wai bai bukata saboda karancin abin da suka samu din. Shi ko annabi sallallahu alaihi wasallam dama ce la tastahayu min ida'il qalil fa innal hirmana aqallu minhu. Kar ku ji kunyan bada kaɗan, domin hanawan shi yafi zama kaɗan din, shi yafi zama kaɗan din. To su kan sun yi amfani da wannan, kowa ya tafi ya je ya nemo gwargwadon abin da Allah ya bashi kuma ya zo ya kawo. To amma munafukai sai suka koma suna zindansu, bibi ji wancan ji abin da ya kawo, ji ɗan abin da ya kawo. Ana ba da dinari dubbai, ka je ka nemo yan ƙwarori ka kawo, ya je ya wahalar da kan shi, ya wahala ya yi kaza ya zo ya kawo. Sai Allah maɗaukin sarki sai ya saukar da aya. Allah maɗaukin sarki ce allazina yarmizuna al-mutawwi'ina minal mu'minina bis-sadaqati, wayannan da suke zundan mu'minai wanda suke sadaka ta tadawwi daga cikin mu'minai bis-sadaqati a wajen sadaka din nan suke zundan su. To Allah madaukin sarki ya ce fa yaskharuna minhum, suna yin izgiri da su, wallazina la yajiduna illa juhdahum, ya ce wanda su ba su da wani abu sai abin da suka je suka fitar da karfin jikinsu, suka daddage suka samu ala daqatihim, a irin damar da suka samu. Allah ya ce to fa yaskharuna minhum, suna musu izgiri. To su kuma su saurara, sakarallahu minhum, su kuma Allah zai tattalan masu sakamakon wannan izgilin da suka yi. Allah zai musu sakamakon wannan izgilin da suka yi. Ba je ko ina ba, Allah maɗaukin sarki wa lahum azabun alim. To kuma ma suna da azaba mai girma. Har yanzu ni ban ga an ce a matso, ga wurare nan ina ta gani, amma kuma mutane duk kowa an magana sai ya botsa kawai. Shigo mana kana ta sunkuya a wani Allah. Duk ga wurare nan inda ga kuma mutane tsaye a waje. To Allah maɗaukin sarki ce to lahum azabun alim, suna da azaba mai raɗaɗi a wurin Allah maɗaukin sarki, da wannan sakamakon abin da suka koma suna yi na istihza'in nan da izgilin nan da zuɗansu da suke yi. Allah maɗaukin sarki ya ci gaba da cewa استغفر لهم أو لا تستغفر لهم إن تستغفر لهم 70 مرة فلن يغفر الله لهم ذلك بأنهم كفروا بالله ورسوله والله لا يهدي القوم الفاسقين. قال الله تبارك وتعالى الله مدوكين سركي استغفر لهم يا رسول الله يا أشرف الخلق ka nema masu gafara, aula ta staghfir lahum, ko kuma kanka nema masu gafara, kanka nema masu gafara. Takbiran lahu bil istighfar, ana ba da labari cewa ya nema masu gafara,
wata rakahu ko kuma ya kyala nema masu gafara. Kala sallallahu alaihi wasallam, sai annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce inni khayyartu fa aftartu istighfar. To da dai an bani zaɓi ne, to da sai in zaɓi ni in nema masu gafara ɗin, saboda kwaɗayin annabi da cewa su samu gafara su shiga aljanna. Shi shugaba baya so a ce wani ɗan al'ummar shi yau ya shiga wuta. Shi zai iya nema masu gafara da zaɓi aka bashi, to da sai ya nemi yar zaɓi ya nema masu gafara ɗin. Da haka yake so. Allah maɗaukin sarki ce in tastaghfir lahum 70 marratan, to ko da za ka nema masu gafara 70 falan yaghfir Allahu lahum, Allah ba zai gafarta musu ba. Subhanallah, wannan kam abin yayi tsauri da yawa. Allah ba zai gafarta musu ba. Kala sai annabi ya ce aqdiru ala an azida ala 70, da ina da iko in na ƙara akan 70 ɗin za a amsa a gafarta masu, to da sai in ƙara ɗin, saboda kwaɗayin shi da shi dai kadai a ce wani daga cikin al'ummarsa ya zame ya tafi wuta. Da zai in ya ƙara akan 70 Allah zai ansa, to da ya ƙara akan 70 ɗin. Fa nazalat ayatul munafiqina, to dalilin wannan sai wannan aya sai ta sauka. Allah madaukin sarki ce falan yaghfirallahu lahu, Allah ba zai gafarta masu ba. Ko da ma nawa aka yi an riga an tafi akan wannan tsari. In tastaghfir lahum 70 marratan falan yaghfirallahu lahum, zalika dalili ko shine bi annahum kafaru billahi, domin sun kafirce ma Allah, sun yi abubuwa masu muni. Annabi Allah ya lallashe su, ya tarairaye su, ya jajjawo su zo ne su ba da gaskiya, amma abu yaƙi. To haka shi kuma an fara yin fito na fito ta hanyar zunɗe da wulaƙanta wanda ke tare da manzan Allah ɗin. To saboda haka annabi sai Allah maɗaukin sarki ya sallame su. Dalili kowa bi annahum kafaru billahi, abinda ya sa kawai aka la'ance su ba za a gafarta masu ba, domin sun kafirce ma Allah wa rasulihi, kuma sun kafirce ma manzan Allah. Wallahu la yahdi al-qawmal fasiqin, lalle Allah baya shiryar da mutane waɗanda suka zama fasikai ne. Allah baya shiryar da su. Mai farhan mai lokacin ka yayi. Sadaqallahu al-azim wa balaga rasuluhu an-nabiyul mustafa al-karim wa nahnu ala ma qala rabbuna wa maulana min ash-shahidin. Alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. اللهم أنفعنا بما علمتنا وعلمنا بما ينفعنا وزدنا علما. الله يبارك البركة القرآن، الله يبارك البركة القرآن، الله يسع القرآن يتيجيم، الله يغفر دكان ذنوبهم، الله يشافى قرابهم، الله يكرفع من دكان أيكم. abinda muka faɗa daidai to daidai daga Allah ne. Allah ya ba mu sakamakon abu wanda muka yi kuskure, to kuskuren daga gare mu. Saboda haka muna neman afuwa da gafara, Allah ya yafe mana, Allah ya albarkace mu da abin da muka ji. Wannan shine inda za mu kwana a wannan tafsiri da ake a wannan wata na Ramadana. To kuma insha Allah ana ci gaba da yi yau da kullum, wasu kuma za a ji inda aka kwana. To wannan dai shine inda muka tsaya, kuma baɗin Allah ya sa muna da rai da lafiya, to kuma nan za mu tashi. Sai dai fatan Allah ya sa muna nan da rayuwarmu. In ba mu nan, to waɗanda suka ji sun ji sun san inda muka kwana, to waɗanda za su kama kuma sai su kama. Allah ya kama mana baki ɗaya, barka sayyidina rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Alhamdulillah, a wannan zama namu mai albarka, wanda ya zama kusan a ce na ƙarshe a wurin na khatama wannan tafsiri da muke bibiya a cikin littattafan magabata. To yau ya zo ƙarshe a wannan rana ta 27 ga watan Ramadana, kuma alhamdulillahi muna tare da babban jagora, babban shugaba, Khalifa yana tare da mu don mu samu albarka daga gare su. To kam yanzu mun zo ƙarshe, za mu ba da abin magana zuwa gare shi ya yi mana jawabi yadda ya sawwaka. To sannan kuma sai mu lalibi 'yan uwa ko akwai masu tambayoyi da za a ɗan yi tambayoyi, to sannan kuma sai a yi addu'a, sai kuma a je a ci gaba da hidima ta anjima da daddare da za a tashi domin ƙara neman kusanci da Allah.
har yanzu ana ta kirdadan lailatul qadari. Jiya shine mafi rinjayen malamai suka karkata cewa shine daren lailatul qadari, jiya 26 daren 27. to amma annabi sallallahu alaihi wasallam cewa a kirgaje ta a goman ƙarshe, a goman ƙarshe. Yanzu nan gaba muna da sauran ranar 29 ga wata, daren 29 ga wata. To amma muna roƙon Allah subhanahu wata'ala ko dai jiyan ne ko ma yaushe ne a cikin goman dai Allah ya sa mun dace da lailatul qadr. Allah ya mana muwafaqa da ita, albarkar sayyidina rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Muna ma dukkan yan uwa da suka zo maraba da zuwa wajen wannan hidima ta alqur'ani, a rufe alqur'ani dan karramawa ga alqur'ani. To muna godiya da yan uwa da duk inda suka zo, Allah ya mai da kowa gidansa lafiya. Karamakumullahu. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين بس magana سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. وصلي على الله وصلي على الله وصلي على الله وصلي على القرآن. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. alaikum assalam wa rahmatullah. الله نعبد الله وحده ليوا أتي قاري أكان الدعاء لأكل. لفرقوا ليشي سيد Sheikh Mustapha Alkaulayi, Allah ya saka da alhairi bisa tsayawar da aka yi domin ainihin tunatarwa da faɗakarwa da ainihin raya wannan kwanaki na Ramadan da tafsirin Alƙur'ani mai girma. Daɗin daɗawa da birgewa kuma da ya kasance tafsirin ya ka ɗauko fiya da tafsir na Maulana Sa'id Faiza ake amfani da shi wurin jawo hankali da faɗakarwa da ba isar da fassara Alƙur'ani ta yadda shi wanda ya ya fassara shi. Wannan ba abun ƙaramin burgewa bane ba. Wannan an haɗa abubuwa da yawa a cikin za a samu albarka Alƙur'ani kan shi, za a samu albarka kuma tafsirin da aka yi na Sa'id Faiza radiyallahu ta'ala. Sannan muna ba fatan alheri bisa tsayawa akan haka da kuma mahalarta, kafin mahalarta 'yan kwamiti na kowane abu yana da kwamiti. 'Yan kwamitin tafsiri Allah ya saka da alheri, saboda don tsayawa 'yan kwamiti ke sa abubuwa su ci gaba, an tsare-tsare yadda ya kamata, da lokaci a ɗauka a yayin da ɗan kwamiti ne. Duka wanda suka sa hannu kuma wurin ci gaba da yaɗawa, Allah ya saka mu kwana. Ma'aikata kuma sun ke ƙawata guri. An guri kan zo kana karatu, kowa da kake, kowa da ni da aji. In ya shigo aji, ya ga aji da ɗalibai sun cika, sai idan wannan cika ta tana ƙara mashi kuzari, ka ji ba da yadda ideas ke ta zuwa yana faɗin wani saboda zaɓen da suka ba shi dama. Amma yanzu ka shigo aji ka ga mutum ɗauki biyu ko mutum uku wani na gaggafi, to kai ma duk sai ka bi yawon ka su yi sanyi ba kamar yadda za ka ga an shiga ɗin ba. To Allah ya saka mu mahalarta da ayi ba mai halarta ko yana ƙara mu karatu ƙwarin gwiwa cewa an damu da abin da ya fi. Da yawa za ka ga wasu masallatan sai da ya kai suka ana tafsiri da lokacin na kofar nan wasu shigo nan wajen akwai wuri na kofar sai da fassara wani dan buɗa kuma gefe dan buɗa nan su auto nan janye shi nan. ko kuma yadda za a yi irin nawa a irin wannan wurin ne sai ga dama shi ne zan kai
da limama sai ta zai a ra'ayi da so ni da wata bai je na da wata Allah ba zai ba ya ta yi garan Shigo? dan ko to man da karanta so to ai wannan yana nuna mutu areas da masallacin take ba su damu da tafsirin ba to shi da ba su damu wato kai ne na gaba da su gasa sun damu shi ne na damu an ko kana so ka jarrata ba za ka ta annabi nuhu in an yi bana baɗi baɗi ta sama to in ba a gyara ba to ka can ka tafi ka daina shi kenan a yi wani abu da sai a yi wata dabara menene mutane suke so wanda za a sada su da abin da Allah yake so ba ta hanyar tafsiri mutum da ba tafsiri ba ne kan hanyar da za a sadu da mutane zuwa ga abin da Allah da manzo Allah suke so to Allah ya saka ina da yaba wa inda suke halarta tafsiri Allah ya saka da alheri to kuma kamar da shi malam Mustafa da yake magana yake cewa idan baɗi ba mu bane ba ko ba shi bane ba to shi ne insha Allah ai ana ba in ma ke irin su malam Mustafa alƙawarin shekarunsu ana tafiya ai kuma me sai a ce kamata ya suna nan ɗin insha Allah kamar da Halifa ke cewa ko ya ce ko ce muna magana da wani Halifa ce ko ya ce ba dun faɗa da ɗan tuwaye baɗaɗɗen da ya taso sai an ce to Allah ya kai mu je ba dun faɗa da ɗan a ce ana amfana da abin da kuke faɗi da alfarwa ne sai a wani ƙarshe da zan faɗi duk wanda yake musulmi ya imani da Allah da ranar lahira yana da kyau bayan Ramadan ɗin nan kada manta da yin addu'o'i ga wanda ya shafi al'ummar musulmi na duniya. Wani al'amarin da kake kallon shi ba ƙaramin al'amari ba ne ba. Da yadda ake kallon shi da wasa ba abin wasa ba ne ba. Da yadda kuma mutane suke tafiya kowa yana faɗa ra'ayin shi da ra'ayi na gaskiya da ra'ayi na shirme da ra'ayi na hauka da sauransu da za ka ga mutum kana ganin darajar shi kana ganin cewa shi ya kwantar wata magana akan abubuwan da ke gudana sai ka tafi in yana da ya dawo maka siyo to mun dai abin da muke kira da al'umma ba zai yi ta addu'a Allah ya taimaki musulunci ya taimaki musulunci Allah ya gaskata kafirci ya gaskata kafirci wata guguwa ce ko kuma wata an ka gyara ta duniyar gabaki dai ka dawo ta cikin taka ƙasar Najeriya wutar da aka kunna mana rana ɗaya muka wayi gari wannan ƙasa da ake yaƙi da ita Amurka ta ce ana kashe kiristoci a Najeriya a ina ake kashe kiristoci a Najeriya iri-iri suka zo suka kira suka ce ana kashe kiristoci a Najeriya suke da kafafen yaɗa labarai suke da ƙarfi in suke magana ba wanda ya isa nuna wasu yatsa ya karyata su yanzu haka a duniya haka ake kallo Najeriya ana kashe kiristoci har suka bushi iska suka kawo Najeriya hari suka harbo sai dai aka wayi gari aka ce Amerika ta kawo hari Najeriya muna ji muna gani to ta kawo mu hari masu kashe kiristoci to irin wannan ne idan ba ta addu'a ba manufar ta dai ta tsaya a nan ba ba san menene wannan shirin da suke yi ba a kan wannan al'amari zuwa ga mu musulmi amma daga ƙarshe ma za ka je su daga cikin yan majalisansu suna cewa wai in ana so a zauna lafiya a Najeriya sai an cire tsarin shari'a musulunci a dokokin Najeriya. Wani da shari'a musulunci haka aka zo aka same mu ta bature ya zo ya same mu da shari'a mu. Ba kara zuba bature ya same mu Najeriya wanda ya samu kara zuba sai ya same su mu amma mu ba kara zuba ya samu iyayen mu da kakanni lokacin da baturen Ingila ya zo mulkin mallaka shi a ya da Najeriya muna da addini muna da dokoki muna da tsari muna da shari'a muna ganin mu ma da ya ba kara da shi yasa ya kasa ya yada manufar shi saboda in ya yada manufar shi saboda muna da wayewa muna da ilimi ba zai samu gindin zama ya jalla a kasan mu ba zai za mu kore shi ko kuma kakannin mu za su kore shi yasa sai ya samu inda ya samu kara da ba su da dokoki ba su da wane na ji yawan waye gari kuma an zo ana ta wasu abubuwa wanda to ya kamata mutane a je a ta addu'a ubangiji Allah duk wanda yake nufin mu musulmi da sharri amma Najeriya mu tsaya a Najeriya ubangiji Allah ya mai da mashi sharri na wajen da na cikin gida
addu'a ita kadai za mu yi babu da wanda za mu yi addu'a amma duk abin da kake ganin ba zai yi ba in ba mu tashi da addu'a ba wani ajiyewa yake da Allah da annabi ba a taɓa hana mu sallar juma'a satuttuka ba da corona aka kuma zauna me aka yi to gari aka rufe masallatan juma'a har haji da umra da sauransu aka rufe me aka yi ba abin da aka yi ba wanda yake nuna mutanen da yi da su da ya ce ba a yi sama haka muka yi ta satuttukan mu ba sallar juma'a tun da aka hana mu juma'a menene ba za a yi fitowa a hana mu ba saboda haka jama'a mu iya ɗaukar abin da sa abin da babban makamin mu kuma mu ci addu'a Allah ya ɗaukar musulunci da musulmai Allah ya kaskanta kafirci da kafirai duk wanda yake nufin musulunci da sharri Allah ya ba shi sharri duk wanda yake nufin musulunci da musulmai da sharri Allah ya ba musulunci kuma ƙara da wani ƙarfi a duniyar nan da yake barazana da addinin musulunci da wasu wanda da Allah ya karya mana Allah ya karya mana da addu'o'in na ana yi ba ka ba suna bayan kun san addu'o'in suna ansuwa saboda Allah ya tsare mana addini Allah ya tsare mana ibada Allah ya tsare mana mutuncin Allah ya sa mu gama lafiya za mu kawai ta wucin da ya zama ba ma yancin fada albarkacin baki amma muna da yancin ko za mu faɗi ba tsoron fada albarkacin baki ba amma dai dan kada ce za amma dai musuluncin na akan shi ko musulunci shi ne farko kan musuluncin duk abin da za a yi sai dai a yi amma musulunci ba za a yi za mu yi za su biya kuma kai da duk ma da kuma su samu saboda haka in dai har Allah ya mutunta mana su a haka kuma ba ko ba za mu gushe ba muna da addini da namu ko da rai bai halin sa ko da za a raba mu da rai addinin nan shi muka sani kuma zaman lafiya sai da zaman lafiya kuma ake addini ba zaman lafiya kowa ya abu da shi a kullum masallatai a yi wani mutum Allah ya ba mu zaman lafiya tare da kuma kowa ci da abin da ake nufi Allah ya samu zaman lafiya amma islamun musulmi ba da shirkar shirki ka zo an kuma magana kuma kana tsoron da wani islamun musulmi ce mu yi sai ka ce ba ya مريض علينا شهر رمضان أعوام نتيجة وأدوية مديدة جاي سيدنا نبينا مولانا محمد وعلى آله حق قدره وبلاد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. to alhamdulillah yan uwa mun ji irin abubuwan da muke so mu ji daga bakin da ya kamata mu jin an yi mana addu'o'i dangane da abin da ya shafi ramadana da kuma irin abubuwa da aka faɗa na ijtihadi da ƙoƙari da ya kamata mu ƙara zazzage damtse a wajen biyayya ga Allah da manzansa sannan kuma an shigo da mu a cikin halarar da muke ta addu'a a kai duk inda muka yi tafsiri daga inda muke tafsiran nan dama mun koyo daga cibiyarmu ko muna ta faɗawa muna ta yi duk inda muke muna goyon bayan Allah ka taimaki musulunci ka taimaki musulmi ka karfafi musulunci ka karfafi musulmi wannan shine goyon bayan inda musulmi suke Allah ka ba su nasara Allah ka kama hannayensu ka jagorance su ka ba su ƙarfi daga gare ka albarkar sayyidina rasulullahi su kuma waɗancan Allah ya dammar da su Allah ya ƙasƙantar da su ya kunyata su ya tozarta su ya shagaltar da su da kawunan su wannan shi ne duk inda muka karatun nan muka tashi sai mun yi wannan addu'o'in domin mun samo izini daga inda ya kamata da kuma yanzu gashi an ji an ƙara maimaita a gaban kowa da kowa saboda haka yan uwa muna godiya Halifa Allah ya ƙara lafiya, Allah ya ƙara kusanci, Allah ya ƙara jagoranci, albarkar sayyidina Rasulullahi. Allah ya tabbatar da mu kuma a cikin da'iratul nufin hibzuwar amani. Allah ya tabbatar kuma an cika kuma. Absula ya kawo ci gaba. To ne a shayin bandi ko? Absula ya da shayi ne amma da so gobe. Ta so da haka yan uwa muna godiya ma Allah subhanahu wata'ala da ya mana wannan ni'ima na halartar babban jagoran mu na yankin Funtuwa ko kuma Katsina State baki daya
to Allah ya ƙara masa lafiya, Allah ya ƙara mashi kusanci, Allah ya jagorance shi a cikin jagorancin da yake ma al'umma, barka sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Mun yi dace akwai wani bawan Allah da ya rasu ana ce ma malam da ya bukurhi, Allah ya masa rahama, yake cewa halifan zamani, wancan halifan yace halifan zamani wanda yake tafiya da zamani, to ashe halifan zamani na tafi. To Allah ya ƙara kusanci, Allah ya ƙara ci gaba da ɗaukaka, barka annabi sallallahu alaihi wasallam. To za mu ɗan ba da mintuna ko biyu ko uku, ko akwai mai tambaya cikin karatun da muka yi, ko kuma wata matsala wanda ta shafi ta addini, in Allah ya sa mun sani sai mu ba da amsa, in mu sani ba to dama ga jagorori a gaban mu sai mu mai da al'amarin wurin su. Na'am, lokaci ne na tambaya in akwai mai tambaya. Malam ne ba kuma wanda ya tace zai amma kuma alhaji ya fito da shi bai sani ba, to makomar shi zai tafi da azumin ya kame bakin shi har a sha ruwa da shi, amma bayan sallah zai rama ɗaya. amma kuma haka ya faru da shi ya fi so A to akwai gangan shi kenan. To ba mamaki idan haka Allah ya yi shi mai yawan bacci ne, mai bacci na rinjaye shi, ta iya yiwa hakan ta faru har sau ukun ko ma fiye da ukun, tunda ai Allah ya kan jarrabu wani mutum da bacci, jujjuwa da za a yi shi ba zai farka ba. To in hakan ne, to shi ma hakan dai zai ci gaba da yi, in hakan ne tsakani da Allah. Idan ko yana yi ne dan ganganci da wauta, to kuma ya ji tsoron haɗuwar shi da Allah maɗaukin sarki, kuma in bai da gaske ba kafara za ta hau kai shi. In dai an tabbatar da ba yana yi ba ne da gaskiyar shi, yana yi ne dan ganganci yake yi, to zai rama azumin nan, in ya kai guda nawa zai rama, kuma kafara ta hau kan shi, zai kafara azumin kwana 60 a jere. Yawwa, idan ko a'a larura ce irin ta bacci ta rinjaye shi, da ya tashi bai ji kiran sallah ba agogo ba rediyo ba waya, bai san halin da yake ciki ba, ya ci abinci sai bayan ya ci sai ya ji an ce ai alfijir ya hudu, to shi kenan zai kama bakin shi a ci gaba da tafiya da shi a haka har a sha ruwa, amma bayan sallah zai rama, in ɗaya ne to ranar bayan sallah zai rama ɗaya, in ukun ne kamar yadda ka ce to zai rama azumi 3 bayan sallah, in dai tsakani da Allah ne. Yawwa, in ko yana sa son zuciya to kuma akwai haɗarin zai rama azumi 60 in hakan ta faru a kai shi. Na'am. To bai ɗauniya ba, ha aka yi azumi 5 amma shi bai yi niyyar zai yi azumin ba, to ana yi da shi ko ba a fara da shi ba, yana yin azumin? A to yawo to kai to da abun biyu shi da ya ce da wayatu saumi ramadana faridatun 30 a 20 da yawan bai wannan bago, amma dai a zuciyar shi ai ya niyya azumin watan ramadana, bai dai faɗi wannan niyyar ba ne a azumin shi na nan lafiya lau. Ai dama mahallin niyya zuciya, mahallin niyya zuciya, saboda haka inda ya kudurta a zuciyar shi ko da ce na waitu kaza ba ta yi, ya yi ba yi da wani laifi, azumin shi ya yi. Malam ɗan na ji malamai suna faɗa an ce ya kamata mutum ya bar sahur kamar saura minti 10 alfijir da ke. na'am Sai kuma mutum ya kasance bai bar sahur ba sai kamar saura minti 2 minti 3. na'am To shi kuma wannan menene? to shi idan misali ai ba malamai bane suka ce, annabi ne sallallahu alaihi wasallam ya ce alkhairi baya gushewa a cikin al'umma matuƙar suna gaggauta buɗe baki kuma suna jinkirta sahur. Matuƙar al'umma na yi to alkhairi ba zai yanke a cikinsu ba, alkhairi zai ta shigo masu. To shi jinkirta sahur kamar yadda aka ce misali in an ce yana fitowa karfe 5:30 misali,
ba na ce hakan ba ne, a misali ne. To in so samu ne a ce karfe 5:10 ko da minti 15 ka gama har buroshi ka yi ka gama, in so samu ne. To idan kuma abu ya matse maka, ya matse ma sosai, baka tashi da wuri ba ko baka san halin da ake ciki da wuri ba, haka matsa gaba haka kai da minti 20, to shi ma babu laifi, ka gama da minti 20 saura minti 10 alfijir ya hudu. To in so samu ne kada a wuce nan, saboda an ce daga ajewar sahur din mai gida annabi Muhammadu zuwa hudowar alfijir, kamar yadda za a yanka akuya a samu ƙwararren mahauci wanda ya iya fiɗa, ya yi maza ya feɗe ta ya cire fatar daga jikinta. Kaga in an samu ƙwararre ai a minti 10 zai iya yin wannan. An fahimta ko? Wani ma ya ce minti 5 ma ƙila yana iya yi in an samu ƙwararre. To shine hukuncin ajewar sahur din mai gida zuwa hudowa alfijir, kwatankwacin yadda za a yanka akuya a samu gwani mahauci wanda ya iya fiɗa ya feɗe ya ce cire fatar daga jikinta. To wannan ɗan taƙin shine adadin da annabi ke ajiyewa zuwa hudowa alfijir. To kaga in ya bari a minti 10, kaga in kuma haka ma yadda wani ya ce ma ko a minti 5 ana iya samun wani yayi, to in ya kai minti 25, 5:25, amma ya zama ya gama ba sannan zai fara ba, to wannan in yayi haka yayi, kadda ya wuce nan dan tsakanin, dan za a shiga cikin kuma kokonto da ama ya ribuka ila ma la ya ribuka, to kar a wuce nan. Amma kar a ce a je har karfe saura minti 2 ko minti 3, to sai dai ɗan ruwa zai sha, ba abinci zai ci ba. Saura minti 3 alfijir ya hudo, ga kofin ruwa a hannun shi, ko bai yi sahur ba, ya yarda da zai sha ruwan nan a matsayin sahur, to ya maza ya sha. Ya rage minti 3 ko minti 2 saura alfijir ya hudo, to ya iya sha wannan ruwan, amma a matsayin larura ba hankali kwance lafiya lau ba, sai an matse mai ya rasa yadda zai, shi ma wannan ruwan zai sha shi ne a matsayin sahur din dan ya taushe hannu, to wannan in yayi haka babu laifi. Yawwa wannan shi ne. Wa alaikum assalam wa rahmatullahi. Me hukuncin mutum da karfin sha'awa? Na'am. Me hukuncin mutum da yake da karfin sha'awa? Na'am. Har yi tunani a cikin watan Ramadan har mazi ya zo masa. Yana tambaya kila ko da an jigo? Mutumin da yake da sha'awa da yawa, kuma yana cikin watan Ramadan sai ya zauna ya ta tunanin sha'awar, har mazi ya zo masa, to azumin shi ya kare. Amma zai rama azumin bayan sallah, azumin kadai zai rama bayan sallah, amma azumin shi ya kare. Ko ta hanyar kallo ya zira mu, ko da matar shi ce suna ɗaki tana can zaune yana nan, ya zira mata ido ya ta kallanta, wani abu na ta zuwa mai har yayi mazi, to zai ya kare azumin shi. In kuma irin tunanin ne haka, ba ma macen ba kuma, amma tunani yake ta yi na wani abu da ya saba yi, ya ta zuwa masa har ya kai da yayi mazi, azumin shi ya kare. Amma abin da zai bayan sallah zai rama azumi guda ɗaya. Yawa in kuma ya mai da abin ɗabi'a shi, to kuma sai ya haɗa da istighfari, domin akwai alamun raina harkar kenan, ya ɗauki abun ba abu ne muhimmi ba. Dan in abu ne muhimmi ai bai kamata a ce tunda ya san haɗari ne zai iya rasa azumin shi, amma kuma ya zauna ya ci gaba da yin wannan ba. Amma in abun ya rinjaye shi ba yadda zai, hakan ta faru, to shikenan azumi dai ya kare, ba kuma zai ci komai ba, haka za a tafi da shi har aka yi a buɗe baki, ya yi buɗe baki da komai, amma bayan sallah zai rama azumi guda ɗaya. To daga kai ina ganin ƙila shi kenan. Na'am. Maganar sallar tahajjud da tarawih. Na'am. Misali akwai wanda za ka ga ya iya sallar tarawih, sai zai sai tahajjud sai. Akwai kuma wanda zai yi sallar tarawih dukan Na'am. da wuce. Kuma sannan zai zo ya yi sallar tahajjud ta da wuce. Wani kuma zai yi sallar tarawih amma ba zai shafi da wuce ba, sai bari sai ta haji sai ya shafi da wuce. To haka maka laune ya fi cancanta mutum. To ni abin da na sani, ita dai sallar tarawihi ita ce ake yi har a kai a yi shafa'i da wuce. Sallar tahajjud ai salatul laili masna masama,
biyu ce, biyu ake yi a yi sallama, a sake tashi a yi biyu a yi sallama. Idan masu kirga adadin hizib biyu ne suke yi, to shi za su ba da wannan adadin. Ba a gama a ce kuma a yi shafa'i da wutiri bayan salati tahajjud. Asham tarawihi ita ce aka yi aka kare sai a yi shafa'i da wutiri. To shi kuma sai malamai suka baka dama, wannan hurriya kace in kana so ka bar wutirinka sai a ƙarshen ɗawainiyarka ta dare ka gama komai da komai sai ka kulle da wutiri. To in kai tarawihi in aka zo shafa'i da wutiri ba za ka yi wutiri ba. Matsalar dama ai wutiri ce, ai da tarawihin da tahajjud din ai da shafa'i ne. Ai duk sallah ne raka'a biyu ai sallama sunan ta shafa'i. Duka shafa'i ne. Wannan ɗayan na ƙarshen nan shine wutirin. To in kana buƙatar za ka bar wutirinka ne sai ƙarshen dare ka gama hidimarka ta dare duka ka kammala, yanzu za ka kulle da wutiri, daga nan kuma sai ka kwanta kai bacci ko kuma ka je ka jira a salatu khairun minan nawm. To wannan in kana da ra'ayin haka to shi yafi, sai ka bari sai can ƙarshe sai ka wutirin, ko kuma a yi shafa'i da wutiri yanzu an gama, amma an jima an tashi da daddare biyu ce ba za a ƙara maimaita wutiri ba. La wutirani fi lailatin wahidati, haka annabi ya ce ba a yin wutiri biyu a dare ɗaya. To kana da dama yanzu a yi tarawihi a yi shafa'i da wutiri shikenan, wutiri kan ba za ka ƙara ba, amma in raka'a 100 za ka yi a cikin dare kana da dama kai ta yi biyu kai sallama, biyu kai sallama, biyu kai sallama, ba za ka ƙara wutiri ba. In ma raka'a biyu za ka tashi ka yi a ƙarshen daren kai raka'a biyu kawai kai sallama, ka yi tahajjudi kuma ya wadatar, ba za ka ƙara maimaita wutiri ba. Wannan shine abin da shari'a ta tana da gwargwadon fahimta ne. To yan uwa, Allah ya saka da alhairi, Allah ya saka da alhairi, Allah ya saka. Ya kuka ba Alhaji babba a waje kuma ka akwai wuri. To jama'a an gode, an dai gode, godiyar mata gode. In ji Halifa, Allah ya saka da alhairi, Allah ya saka mu kowa da alhairi, Allah ya ba mu albarka alqur'ani, Allah ya sa alqur'ani ya cece mu, Allah ya sa ya zama jagoran mu har ya zuwa cikin aljanna, albarkar sayyidina rasulullahi. Allah ya tabbatar da mu a cikin lubufinsa. Wannan yanayi da ake ciki na damuwa da sauransu Allah ya lattafa mana, Allah ya lattafa mana, Allah ka ba mu lafiya da zama lafiya, Allah ka ba mu cikakken tsaro. Yan uwanmu da ke hannun waɗancan mutane duk inda suke Allah ka ba su mafita, Allah ka gaggauta dawo da su cikin iyalinsu cikin aminci, albarkar sayyidina rasulullahi. Mu kuma Allah ka tsare mu da tsarewarka. Wayancan abubuwa da ke faruwa a duniya Allah ka ba mu nasara, duk inda musulmi suke Allah ka ba su nasara, Allah ka shiga gaban su, Allah ka jagorance su, Allah kuma ka kunyata abokan gaban mu, Allah ka kunyata makiyan mu, makiya musulunci, Allah ka shagaltar da su da kawunan su, Allah ka tozarta su, albarkar sayyidina rasulullahi. Allah ka kunyata su, Allah ka kunyata su, Allah ka sa su kwashe kayan su gudu suna neman mafaka, albarka annabi sallallahu alaihi wasallam. Allah ka yi mana amfani da karfin nan na annabi Muhammadu, karfin nan na musulunci, Allah ka tabbatar mana da shi. Allah ka ba mu zaman lafiya, Allah ka ƙara mana arziki da wadata, Allah ka yarwata mana, Allah ka hore mu magidanta abin da za su yi hidimar sallah, Allah ka hore mu magidanta abin da za su yi hidimar sallah, Allah ka ba kowa abin da zai ma iyalinsa hidimar sallah. Masu sana'o'i daga cikin mu Allah ka sa albarka, Allah ka ƙara buɗawa, wanda ba su samu abin yin ba Allah ka ba su mai albarka, wanda ke da 'ya'ya mata a gaban su zai aure Allah ka zaɓa masu mazaje na gari, su mazan Allah ka zaɓa masu mataye na gari, Allah ka shirya mana 'ya'yayenmu, Allah ka shirya mana zuriyanmu, wanda suka fanɗare suka kama wani abin da ba a so to Allah ka dawo da su kan hanya, Allah ka hana su aikatawa, Allah ka shirye mu baki ɗaya da su, barka sayyidina rasulullahi. Allah ka yi mana dace da lailatul qadar, Allah ka sa mun dace da lailatul qadar, Allah ka sa mun dace da lailatul qadar. Amin, duk alƙawarin da Allah ya a cikin watan Ramadana Allah ka tabbatar mana da shi, Allah ka sa muna daga cikin yantattu a wannan wata, barka sayyidina rasulullahi.
Allah ka saka mu magabatanmu da alhairi, iyayenmu da malamanmu da shehunanmu Allah ka saka musu da alhairi, Allah kai rahama a kaburburansu, wanda suke da rai ko ba su yi wafati ba Allah ka sa mu cika da kyau da imani, Allah kuma ka ba mu ikon kyautata masu barka sayyidina rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. To za mu nemi albarka ko ta mutum ko yiwu a cikawa ga mai anguwa su dan wawa, a faro addu'a, ni mana addu'a daga nan. Amin. Alhamdulillah, akwai baki da suka zo daga sabuwar Abuja can inda ɗazu da yamma shi ma mun je an rufe. To akwai jagoran zawuyar baki ɗaya Malam Abubakar na Fatima, to sai mu roƙi shi ma ya faɗi karo addu'a daga nan wajen. Karo addu'a. Fatiha salatul Fati. To kafin ga Malam Abdulrahman nan kafin ya cika mana, muna godiya kamar yadda Halifa ya wakilce mu, ya yi godiya ga 'yan midiya masu yaɗa wannan alhairin a duniya baki ɗaya. Kamar yadda na faɗa ɗazuran rufewa jiya, mutane daga Saudiya sun ga an tura katama za a rufe, a shi can suna ta kallo, sun turo da godiya da gaisuwa da murnar su da sauransu. To duk kuma alhairin waɗannan yaran dai su ne suke ta yaɗa wannan alhairi. To Allah ya saka musu da alhairi, Allah ya ƙara musu arziki, Allah ya musu albarka da na'ibai waɗanda in ba mu nan suke hawa su karanta. Duka Allah ya ƙara musu albarka, Allah ya ƙara ilimin mai yawa mai albarka, Allah ya ba mu albarkan masu albarka, Allah ya yawaita arziki a tsakaninmu, Allah ya ba mu ikon kyautatawa ma junanmu. Barka sayyidina Rasulullahi. Malam Abdulrahman sai a cika mana. Amin. Alhamdulillah, jama'a mun gode. Allah ya saka da alheri, Allah ya saka da alheri, Allah ya saki kowa lafiya, Allah ya mai da kowa lafiya.